To fa jama'a kun ga sabuwar Shensen da muka koma, kun ganta nan. Wallahi kai, amma fa Shensen nan malaiha masha Allah wallahi. Kuma sabuwa ce, ba daɗi da fara ta ba. Kun gani bai fi hawa nawa ma suka yi ba. Ina ga bai fi hawa 3 suka yi ba. Kuma ni inda take burge ni, Shensen kusa da gari take. Wallahi, ga wani ɓangaren daji kuma a gefe, amma dai can gefe duk gari ne. Akwai mutane sosai a wajen. Ni ma na yi ƙaura daga Shensen. Kun san dama dole sai ana haka. Ana ɗan sassauyawa. Kun ganta nan, hawa 3 ne zuwa 4 aka yi. Hawa 3, hawa 3. Wannan na ƙasan binne shi za a yi. Wannan na ƙasan binne shi za a yi. Ga gari can kuma a gefe. Kun ga yadda yanayin bulok ɗin nasu yake. Kun gani ga mai gidana can yayi kira na yake in zo. Na ƙi ɗaga kiran. Na zo kuma ina masa bidiyo.